Tsaraba ta musamman mai kunshi da ayyukan da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu GCFR ya aiwatar a wannan makon a ƙoƙarinsa na saitawa da kyautata goben Najeriya. Ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan sha'anin watsa labarai Abdulaziz ne ya shirya tare da gabatar muku da wannan shiri domin sanar da 'yan Najeriya faɗi tashin da mai girma shugaban ƙasa yake yi a wajen inganta rayuwa da kuma jin daɗin 'yan ƙasa. A ranar Litinin 22 ga watan Januwari, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin fitar da kayan aiki duk taimakon da jami'an tsaro ke bukata domin kawar da ɓata gari da ke addabar babban birnin tarayya Abuja. Duka a ranar ta Litinin, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin faɗaɗa tsarin bayar da rance ga ɗalibai domin sanya shirin koyar da sana'o'in hannu. Shugaba Tinubu ya bayar da wannan umarnin ne bayan da sakataren zartarwa na hukumar kula da baiwa ɗalibai bashi ta ƙasa, Nelfund, Mr. Aketunde Sawyer, ya yi masa cikakken bayani game da shirye-shiryen da ake yi na ƙaddamar da shirin a wata mai kamawa. Shugaba Tinubu ya ce akwai buƙatar shirin ya bayar da dama ga matasan da ba su da ra'ayin karatu a jami'o'i domin su koyi sana'o'in hannu da suke muradi, inda shugaba Tinubu ya ce koyon sana'a ko wani aikin hannu hanya ce ta dogaro da kai tamkar karatun boko. A ranar Talata, 23 ga watan Januwari, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi bakuncin shugabannin kamfanin Chevron Corporation da ke hada-hadar tonowa da sarrafa man fetur a ƙasashe daban-daban na duniya, inda shugaba Tinubu ya alƙawarin ci gaba da bayar da goyon bayan da ake bukata ta bangaren man fetur da iskar gas domin amfanin al'ummar Najeriya. Da yake magantawa lokacin da ya karɓi bakuncin ayarin shugabannin kamfanin ƙarƙashin jagorancin Mr. Clay Nef, shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta kyautata dangantakar da ke tsakanin Najeriya da kamfanin. A ranar Laraba, 24 ga watan Januwari, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da shugabannin gidauniyar Mastercard mai tallafawa matasa, inda yana ta ƙudurin gwamnatinsa wajen haɗa hannu da ƙungiyoyi masu zaman kansu da manufar samar da ayyukan yi ga matasa a Najeriya. A lokacin da taron ya gudana a fadar shugaban kasa da ke Abuja tare da babbar jami'ar gidauniyar Mr. Rita Roy, shugaba Tinubu ya ce matasan Najeriya mutane ne masu hazaƙa da ƙoƙari wajen neman ilimi, kuma suna iya goyayya da matasan kowace ƙasa a faɗin duniya. Duk a ranar ta Laraba, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tafiya zuwa birnin Paris na ƙasar Faransa. Ziyarar da shugaba Tinubu ya kai a Faransa ziyara ce ta ƙashin kai, kuma ana sa ran dawowarsa a birnin Abuja a makon farko na watan Fabrairu mai kamawa. A ranar Juma'a, 26 ga watan Januwari, shugaban kasa Bola Tinubu ya aminta da fitar da kuɗaɗe domin kammala wasu manyan ayyuka a ƙasar nan. Ayyukan sun haɗa da gadar Nijar ta biyu da babbar hanyar Abuja zuwa Kano da kuma babbar hanyar Lagos zuwa Ibadan. Tsarabar wannan makon kenan, sai ku tarbe mu a wani mako idan Allah mai kuma mai komai ya kai mu domin jin mu ɗauki da sabuwar tsaraba mai ƙunshe da muhimman ayyukan da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu GCFR ya aiwatar.